Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. A Ramadan Karim, Allah ya sa mu ga azumin nan da farkon shi da ƙarshen shi lafiya. Allah ya sa goma ƙarshen nan ta zame mana alkhairi. Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayi. Ina mai baku haƙuri mutane, kada a ce na cika tsokuci a koda yaushe idan dai na ji an zagi mai girma shugaban ƙasa janar Muhammadu Buhari. So zan fito in yi nasiha ga waɗanda suke zagin shugabanni, ko yara ko manya. So ina so da Allah jama'a ku taimaka min, ku isar min da wannan wasiƙa tawa zuwa ga Sheikh Gumi, Dr. Ahmed Gumi. Allah ya taimake ka, ina mai baka shawara a bisa kan bai dace ba a matsayinka na malami wanda ka fito a tsatso na jini mai daraja, kuma babban malami da ƙasa take ganin mutuncinka, mutanen ƙasa suke martaba ka, a ce ba a hana ka ba a matsayinka na ɗan ƙasa, kuma kana da yanci da ka faɗa a albarkacin bakinka. Amma darajar da Allah yi maka ita zaka duba ta matsayinka na malami. Shi malami na kowa ne, kuma malami malamin kowa ne, kuma uban kowa ne. Duk kowa ya tashi zai martaba malami. Allah ya ƙara muku daraja malamai, iyayenmu magada annabawa. Da Allah ina kira a gare ka ya Sheikh Gumi, da Allah da annabi kai ku daina koyawa yara cewa zagi shugabanni a matsayinku na malamai da za ku faɗakar, ku yi nasiha, ku gaya mana Allah. Bai dace ba ku dinga ɗaukar ɓangare a cikin maganar gwamnati, kuna cewa nan naku ne nan ba naku ba ne. Kamar yanzu wannan abin da ya taso a jihar Kaduna, cin hanci ne da rashawa ya taso na jiha, kuma jiha ce take da nauyin da za ta ɗauka akan waɗanda suka ci amanar ƙasa, ba gwamnatin tarayya ba. Amma ka zo kana zagin mai girma shugaban ƙasa janar Muhammadu Buhari. An san Najeriya duka tashi ce, kuma yana da yanci a Najeriya da inda ko ina zai iya saka bakin shi, amma ku ji tsoron Allah mutane. An yi shugabanni a Najeriya masu kashe mutane, masu cin amanar ƙasa, masu kwashe dukiyar ƙasa, ba a fitowa a zage su, a tozarta su, sai mai girma shugaban ƙasa janar Muhammadu Buhari, don kun ga yana da imani, yana da tausayi, kuma shi yana tsoron Allah. To da Allah muna kira a gare ku ya Sheikh Gumi, ka fuskanci harkar ka ta malinta da Allah ya baka. Allah ya ji Sheikh Gumi, Allah ya kai haske kabarin shi, ka yi albasa ta yi halin ruwa, ka gaji mahaifinka ya zauna da kowa lafiya, da gwamnati da mutane, ya fidda haƙin Allah da ya ɗora a kan shi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.